takara a 2025 da wasu daga cikin mutane suke ta bayyana cewa tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Goodluck Jonathan yana shirin tsayawa neman takarar zaben 2027 bayan yadda mutane suka dinga bibiyarsa da bayyana mai cewa ya dawo ya tsaya takara a 2027 domin cewa ya taimaki cikin ƙasar ta Najeriya domin ko zai iya ceto ta daga hannun da ta fada na haula'i, wanda a yanzu dai za a iya cewa kayan masarufi sun yi tsada, duk da ya kasance ana bayyana cewa lokacin Bola Ahmed Tinubu ya fi lokacin tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya Janar Muhammadu Buhari jin daɗi, saboda a lokacin Bola Ahmed Tinubu idan kaya suka hau sama suna saukowa. A yanzu dai a wasu kasuwannin dai kayan abinci suna nan suna ta daɗa ragargajewa bayan yadda 'yan kasuwanninmu suke ta burin ta ƙarfi da yaji sai sun samu riba. Duk da hakan amma kuma kasuwar ta juye, ana ta samun karyewar kayayyakin abinci. Duk da ya kasance cewar dai bayan irin waɗannan abubuwa dai da suke ta faruwa shine yake bayyana cewa dolan doliya ya kamata a ce ya tsaya zaben 2027, in ji wasu daga cikin 'yan uwansa Kiristan, wanda suke bayyana cewa shi su inda zai tsaya da zaben 2027 za su mara mai baya domin ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a lokutan baya. Duk da ya kasance dalilin da ya sa wasu daga cikin 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya ba su so tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya ba Goodluck, a lokacin ne Boko Haram ta fara kutso kai, amma yanzu ma ga tashin hankali, ga sace-sace, ga kidnapping da kashe mutane da ake